Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga abin da ya faru bayan mutuwar shahararren fitaccen malamin addinin musulunci Sheikh Abubakar Sadiq Famasi. Asalin abin da ya faru, inda a yanzu haka asiri ya tona akan dalilin rasuwar malamin. Ba iya wannan ba kadai, ashe dama kafin mutuwarsa da akwai maluman addinin musulunci da dama da suka yi magana waɗanda ba ku sani ba. Ku biyo ni domin ku ji asalin abin da ya faru, sannan ku ji furucin da malam yayi akan cewar yana da garanti insha Allahu shi dan aljanna ne kamar haka. Na jima da jin a raina insha Allah ne dan aljanna ne. Wallahi tallahi kai ba. Duk kuna ciki? To dukkanmu nan wajen kowa Allah ya biya masa bukatunsa alkhairi duniya da lahira. Allah ya sa duk mu zama yan aljanna. Kamar dai yadda kuka saurara, wannan shine irin kalaman da malam yayi, kuma a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ji wasu abubuwa da suke faruwa bayan mutuwar malamin addinin musulunci. Sai dai kafin nan muna ga mai fara roƙon ku da ku daure da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Mutuwar malamin addinin musulunci Sheikh Abubakar Sadiq Famasi ta girgiza al'ummar annabi musulmai. Malamin yana ɗaya daga cikin fitattun maluman addinin musulunci da suka ba da gudunmawarsu wajen yaɗa kalmar Allah, sannan kuma yana ɗaya daga cikin maluman da suke taimako ta hanyar ba da magunguna. Malamin ya rasu ne sakamakon wata jinya da ya daɗe yana fama da ita tun bayan fitar mu daga cikin watan Ramadan. Malamin ya cika da kalmar shahada, malamin dai ya yi shahada sakamakon ya mutu a ranar Juma'a. Ga kuma bidiyon da muke tafi da shi kamar haka. Yan uwa, Malam Abubakar Sadiq Famasi yana ƙara buƙatar addu'ar mu. Kamar yadda muka sani a cikin satin nan Malam Sadiq Famasi bai da lafiya, kuma abin gaskiya za mu iya cewa serious, domin ya shiga halin da kusan tun da yake a rayuwa bai taba shiga ba. Hakki ne a gare mu a matsayinsa na malami mai da'awa, kuma wanda yana daga cikin wanda muke harkoki na da'awa tare. Hakki ne akan mu taya shi addu'a Allah ya yi masa wannan matsalar tasa, Allah ya yi masa wannan jinya tasa, Allah ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafadunsa subhanahu wata'ala, ya bashi lafiya tare da sauran al'umma. Annabi in yazo yana nafila, saboda godewa Allah fa, godewa Allah yake yana nafila, sai kafarsa ta kumbura. Wata rana Aisha tace masa, ni ba kai bane Allah ya sauka maka, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai kallina na Aisha yace mata, afala akuna abidan shakura, shin baran kasance daga cikin bayi masu godewa Allah ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Sheikh Abubakar Famasi Gombe rasuwa bayan ya yi fama da matsananciyar rashin lafiya. Sheikh Abubakar Famasi ya kasance masani a harkokin magungunan musulunci, wato Islamic chemist, sannan ya kasance mai kokarin gyarawa ma'aurata zamantakewa da iyalinsu. Muna addu'ar Allah ya ji kanshi da rahma, Allah ya sa aljanna